kamfanin kayan motoci guje yan kai yawa da Allah ko Allah dan zo da Allah na lura ga baki ɗaya garin nan kuma cuta ne cewa ne dama duk lokacin da na ga masu irin sana'an sai na buɗa su ka gano wannan motan shakon zoba da kuke kiran shi ko mene a hanyar Habuja da rarrake wani rami wallahi so ranka da mutu to da Allah shine nake so da Allah ka kwatanta min inda hanyar airport yake daga nan inda zo na faka wannan motar sai in tafi Dubai daga Dubai sai in so duk abin da zan so na gyaran motar sai in dawo Najeriya to albishirinka rogo nan da kake gani AA Rice duk wanda ya kwatanta ma ya san cewa muna kawo kaya masu inganci sannan kuma duk abin da zaka samu a Dubai, America ne ko Lagos shi muke kawowa nan saboda haka ne yasa ba ma kawo abu mara kyau abin da ya danganci brake pad, security camera, bomba, shock absorber da dai sauransu duk wani abu na mota. To amma wa'ansu motoci kuke kawo kayayyakin su? Kowane motoci amma mun fi specializing akan Honda, Toyota, Lexus da Peugeot da dai sauransu haka. Masha Allah. To yanzu yanda za a yi saboda in tabbatar da cewa AA Rice moto din gaskiya ne kuna da kayan wannan mu shiga cikin duba gani. Ka ji ko? AA Rice Motors Nigeria Limited diloli ne na kowane irin inji da kuma kowane irin sassa na mota kamar su shock absorber, bomba, radiator, fitilu kai har ma da man service din moto babu hayaki babu kauri babu hamami za ku iya samun mu office ɗinmu da ke kan titin National Eye Center kusa da titin Nnamdi Azikiwe bypass Kaduna ko kuma ku tuntuɓi manhajoyin mu kamar haka 08077575516 ko kuma 08028534560. Allah wallahi kada kin rami gau ka ji moto ta tsaya garau ka taka burki babu kauri babu ki sai kun zo kware kuwa tabbas na yarda AA Rice Motors ba su da na biyu a kaf faɗin Najeriya gaba ɗaya